يمو يوبا دام بدس كريب بني هاك يمو لا يمي أوغا أمو سيمس والله قبال إيمو أنا كيجي والله إلا جماعة بدأ إياه إيكي والله يمو أغا جيدي والله إيمو أنا كيجي والله ميجينا قبال كيت أكونا جي والله بابنا ذا إياه كي أغا قبطوه كريا إيدا والله ميجينا قبال إيه والله قبال تم كريا عجلي جيدر والله بقار شعبان جيب تنقرن الله والله تودا دوك كورن سيدا أبن تنقرن برلون كل ek halu da mu ta ake ka can mu yau ma kake da ba ta mu ka so yake idan mun fita ga su blog da suwar sun suwa da suwar me yasa ba mu je mu je sai ka tuna mu ina kwanaki a tinda ke mun da kar zubo muka mai a babur dinka ana gwani da suwar a oke top har suwar ina ji ana magana sa a wajen haka ne haka ne ina ji ana magana sa a menene ka tir ka tir dan Allah mu je mu je sai a fita dan Allah na tuna dan Allah na tuna oke zai maka tarin tarin ni ban ta suna ni ban ta suna kan sunan ya na ga dan Allah mu je ni na ga gaskiya wannan in san ina raka kama in ba gane Yesu sai ba to yanzu dai emu gana ji na na ji mu je wannan rasuwar din saban nan da aka bude da wajen wajen gidan man zaima ya muke da can da alhamdulillah na gode ai dole wajen nan ina je alhamdulillah sabon waje ne ya yi kana Allah ƙara ta kaga gida ba abincin da ba sai ya ba ina ga mu Allah zo mu je wallahi na balla bani Allah zo mu je ga su wani ran na su gola mai sai ya ba ba zami ana aiki Allah ƙara ɗaukaka ban je cigaba shiga lamar ka cikin nasara mu je mu ta abincin alhamdulillah mu je ƙara ɗaukaka Allah ƙara ɗaukaka Allah yau za ka yi kodumu mutumi na alhamdulillah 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 zima katirin katirin service ko zima katirin service officer secretary gaskiya ne da phone number su ne idan kana son order a duk inda kake za a kawo ma yawwa alhamdulillah ga yi nan jollof rice white rice sambara ruwan shinkafa chips and the eggs and the bread don't go now do a beta kuma yau akwai kodumu wallahi alhamdulillah alhamdulillah yau wa yemu a gani yau yemu da kawangwe alhamdulillah kace da maka zama dan kauye ne kai duk da haka ai yemu je alhamdulillah alhamdulillah Allah gwangwaje mutumi na inda da saraki mu ai sai ne na Allah gwangwaje ayi ganga ai gaskiya mai gida wannan gurin ne zai ma gaskiya na musamman idan muka ga gurin sai jayi ba ba abin ne burgin ne irin da ai tare ne an gama mun samu gurin ta ai da gurin na ta mutane zai maka shi ka tare service ai da gurin tukun wani ba wanda ne mun da ta amma da ta mutane na yi ta mutsa gida ba ani shi ke nan ka ka ta yi sa mun da ta mutsa gida mun da ka ka ta yi sa ka